Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zamu gabatar muku da wasu malamai ga sunan wanda dai kamar waya ta yi musu amfani a game da rayuwar su ta fannin karatu kuma da fannin ainihin aure insha Allah. Malam wa sunan ka mai tarbiyya? Malam Idrisa. Amma idan kai abuta da maki su da ake nagaro shi sai to kaga wanda su da alhamdulillah mun yi hanya wanda mun shiga group muna an bato kuma Allah ya samu mun tashi mun samu yarinya da son mu ma muna sallah mun dai an ne da wannan arayi tun manzo Allah masha Allah da wani duniya ga abinda mutum shi so shiga ma duniya ga lamun ya kuma shiga ma ya gama da gama da iyayen shi lamun ya da duka dai abakan hakuri ya kuma shiga ma su lamun ya da ma dai shi da kowa ga addu'a ta fata da Allah mu yi ta kan tsamu da akwai harkar da gaskiya CCTV live ba ta gaba kan ɗan matar samari so da hakan shi na wani abu na wanda zan kamar sun suna shi ka san sun su bai a base al shabu yo shi ne ga ga jibji na tinga tak su shi kuma so da hakan shi na ne ba ta baki hausa suka ci so jariri ne girma baya son rigima kuma baya son zama kuma baya son kashe geshi da gaggawa ina kai shi wani abu na wanda zai dole na ina kai shi ka ji da idan ka taimai da rigima to gaskiya sai su billahi ba za ka ji da kuma idan ka taimai cikin san sai kuma ya ci da gaskiya abinda muka kira da musu ya da Allah ya soyayya ta gaskiya to da zahara sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kar ayi soyayya ta yaudara idan ka kace soyayya zaka yi ta yaudara to wallahi sai ka kare ka samu saka dan ko da cikin yaudara haka zalika in mata kuma kuyi amana kun ku gaskiya kuma ya kamata ta soyayya in zaka so mutun tsakani da Allah kai tsakani da Allah ko ba dan dauki duniya ba ina wa dan dauki duniya nan zaka ba ne duk abin da ka tarso a duniya da wannan na zaka taka ko urba bakai gaskiya ne ta soyayya ta in kai tsakani da Allah kai kai soyayya ne a waya kuma ka kai ga aure na yana soyayya a waya kuma yarinyan ma suka magana gani ba san garin su ba ba san garin ba kawai dai wata ce ta gurfini da an bar dubura kan an yi aure to ba yarinyan bare magana gani ana da magana ta kai ga inda ta kai ana da sanya dan da zan yarinya bi da ta gurfura ma an sa ranar ta jima kai mawaki ne na kasida to gaskiya ni ba mawaki ne da kasida ba amma ina son ina da cikin masu kasida ma zakwa muna sauraro ta fanni and abin da na hoke jikiri nake kuma jikiri da muke ba kai kai na muke amma mu ta wannan kasida gaskiya dai akwai malamu sawala a wurin malamu kuma kana tare da shi gaskiya muna zuwa sha masha Allah muna hada da aka yi gayyata inda har ka ci wata sha hayyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna fatan duk inda aka gayyace mu insha Allah inda ba Allah sa ba mu da damar da huwa amma muna da damar za mu saka mu to aita masha Allah mun gode insha Allah wannan za mu tasiri a tsakanin masu kasida da masu zikiri akwai wani bambanci ne tsakanin su to wace shawara zaka ba su dani tsakanin masu kasida da masu zikiri sai in ce maka duk damata da damata tunda dai tsakanin kasida da zikiri babu babu hakuri da dama duk damar da damata kai za mu ce shi ka san komai na duniya shina san gyara tsakanin masu kasida da masu zikiri dole sai an kasance a hada kai mu zama tun sha daya madalin wa dan shi da mai kasida mai zikiri ba abokan gaba bane duka a taro a to tunda duk abu gurana ake aya hanya guraci kuwa suna shi shiga tsira kuma abu gurana manzo Allah shine al'adin da mu kuma shine muke nan kaga tsakanin da mai zikiri da mai kasida ba abokan gaba na masoyan juna na in mai kasida za ku taron ku kana gayyata mai zikiri shi ku mai zikiri za su taron suna gayyata mai kasida kuma abin da zamu ci ya sai dai mu ji mun gure mun mayan masu kasidin ne dan ko cikin mayan kasidin ne masu mayan kasidin ne mu dai cikin namu dai inda muka tsaya akwai mutu akwai guda akwai sayyidi dan farkon dai mun fara shigowa dai cikin amfanan dai kasidin ne mu zo ana taka abu da mun sayyidi abu dan shi awatan sanadiya to abin da zamu ci ya sai dai mu ci Allah ya saka mishi da alkhairi kuma Allah ubangiji ya kara zaka murya kuma Allah ubangiji ya bashi abin da shike nema ga baki dai ahalin da nashi na gida kuma Allah ubangiji ya sa su ma su taso shi amin sama ki fata kuma da muka kuskure a gyara mu da dan komai na duniya na san gyara da inda haka kana abun ga ba amma gyara to gaskiya su ci da akwai har yanzu gaskiya to na gode mu gode